Hello, assalamu alaikum jama'a. Ina so in yi magana ga malaman addini. Wallahi tallahi wallahi malaman addini idan ba su girmama kansu su rike girman da Allah ya ba su ba, wallahi za mu wayi gari a ƙasar nan za a rasa mai gaya ma wani gaskiya aji. Me yi amfanin abin da na ga wani malami yana yi, kana malamin addini kawo minbari ka rasa abin da za ka gaya wa mutane, ka je ɗauko labarin Kannywood kana faɗa. Ka je ka ɗauko labarin Adamu Izangu duk kana zagin shi cewa ya bar Kannywood ne saboda ka a tantance shi komai da duk ƙazafi da ƙarya da komai da mai komai ka da ina ruwanka, matsalar ka ce. Yan Kannywood generally idan suka yi abin da ya saba ma addini, ni nan a matsayina da ba malami ba wallahi sai na fito ne magana. Amma na menene ka je ka dinga shiga abin da ba naka ba? Ina ruwanka da ya bar Kannywood? Kannywood din nan kungiya ce ya bari, ba ta da tarihi a musulunci, ba ta da asali. Sahabbai ne suka kirkiri Kannywood din, ko su kana da yakinin mutanen kirki ne? Sai ya bari ka je ka ce yana son ka kawo wasu yara ya fara audition ko wani abu. Matsalan ka ne, problem ɗinka ne, ina ruwanka a matsayinka na malami? Menene manzon Allah ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni, abin da bai shafe ka ba ka bari. Idan ma lalatattu ne ai Allah ya faɗa mana ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum. Kai minding business ɗinka mana. Ka zo kana taimaka mutum kazafi, yanzu da a ce ya ga dama dan zai ma tabara ko wani abu, banda shi ma mai hankali ne, da ba zai ta zagin ka bane ya waka ya lalata ma naka suna. Amma malamai ba za ku girmama kanku ba, ka zo kana nema ka wulakanta kanka ka wulakanta su. Inda yanzu generally in za a yi wannan da malaman addini ake, malamai ba za ku girmama kanku ba. Ga abin da ƙasa ke fuskanta, kun kasa fitowa ma ku gaya ma Buhari gaskiya, ku gaya ma gwamnatin nan da generally inda ake fama da wahala gaskiya, da inda za a yi gyara in sun yi kuskure ku gara gaya musu. Amma kun zo kun shiga siyasa kun wulakanta kanku, an di yan siyasa sun daina ganin girman ku, yanzu kuma kun su dawo har kafin kuke. Ina ruwanka da wani matsalan Kannywood? Ba ku san darajar da Allah ya maku ba. Allah ya ba ku ilimi, ba za ku girmama ku taimaka wa mutane. Ga mutane na fama da jahilci a gari, ba za ku yada ilimi ba.